Aska. Na moga. Nan shi ne bakin iyaka. Haka ne. Na kawo ka bakin iyaka. To kana gode da gudunmawan da ka bani. Kuma ni ma zan saka maka. Haka ne oga, na gode da wannan abin da ka mun. Inda wani kana bukatan wani aiki ka gayyace ni zan zo. Godiya nake Aska. Karka damu oga, Allah ban mu tare. Lafiya. Amin. Sai an jima. Ciki da shi da kare. Kai! Yake ciki ne. Wayo Allah na kai! Wala abin da ya mun daidai. Me dawa? Kai, me dawa ya gyara mana bala. Ni kuma kaga bai burge ni ba gaskiya. Saboda me? Wallahi na so a ce wannan bakin san yake keta shi. Uzu billah. Wallahi sassare masa kafa a mai da shi gurgu. Kaga gobe ba zai samu kafan da zai je kare yin gulma ba. Ai iyaka haka ma an dan gyara mana shi. Mu yanzu yanzu wannan bala yana mana ba daidai ba. Wallahi kawai ni ko baka sani ba zan bada target. Ce ka je ka samu mai daba ka bashi na goro. Kawai ya gyara maka shi. Haba, ai ya takura mana. Wallahi Allah ya takura mana. Maganin sa ka goyo ba gulma kenan. Gulma kuma Allah ya kawo ajalinta. Shikenan an yi maganin bala. Aba barkaji. Wa zai ga bala yanzu? Sunan wani abincin dabbobi. Wai shi dusa. Za a ci a ƙara. Lalle 'yan social media nan munafukai ne. Da ban dariya suke. Ina jin ka, ni ne fyaɗe? Wani fyaɗe? A wannan garin namu? A to wallahi ba za mu taɓa yarda da irin wannan mu yi wasa da daman mu ba. Wallahi za mu ɗau mataki yanzu nan a cikin ikon Allah
mu mun shiga aikin nan saboda mu kare mutuncin mutane ne. Wallahi ba za mu yadda ba, wallahi ba za mu yadda ba. Gani nan zuwa yanzu a irin magana nan ba na wasa bane, gani nan zuwa. Fyaɗe kuma? Wa aka yi wa fyaɗe? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya wannan zamanin namu ta lalace wallahi. To Allah ya sa mu dace. Allah ya taimake ka. Yau ina zaune a gida na ga sarkin fada ya zo mini da kaya irin na alfarma, kama da kan rawani, hula, matakalma da kaya irin na wanda ya kamata a ce kowane basaraki ya mallake su yana sawa a fada. Ya sarkin fada ya zo min da shi, ina godiya. Allah ya taimake ka. Alhamdulillah, mun gode mu Allah. A halin gaskiya ni ma na yi farin ciki da wannan, tun da gaskiya shi dama duk mutum za ka saka shugaba ne, to ba abin da yake so ya ga talakawan shi a cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya. To mu gaskiya ba mu abin da za mu ce wannan bawan Allah, ya mu ce Allah ya ƙara mishi nisan kwana, saboda mutum mai son zaman lafiya da kwanciyar hankali kuma ya ga talakawan shi a cikin jin daɗi. Har yi ƙoƙarin kawo mana wannan abu a nan, tunda duk a cikin sarakunan biranen nan babu wani sarki kamar wannan ba Allah. Mu babu abin za mu ce ma Justice Ahmed Allahu Ubangari, sai dai mu ce mun gode, Allah ƙara mai nisan kwana. Yawwa, wallahi mun gode ma Allah. Wannan maganan haka yake. Dan waziri ma ya ce yana sanya ƙayatar mana da wannan fada ta zama babba, saboda ya ji daɗin yadda masarauta take tafiya da al'umman cikin gari. Alhamdulillah. Sarkin fada, duk abin da wannan sarki namu zai mana, shi ya ga kokarin da wannan sarakin namu yake, duk da na san shi martaba yana kwaikwayo kyawawan ɗabi'u da halayya na wanzan da zaman lafiya, san al'umma, babu nuna bambancin kabilanci ko yare ba. Shi babban burinsa ya ga an zauna lafiya a wannan gari nasa. Dalilin da yasa ya ga kokarin da shi mai martaba namu yake yi, yasa har ya yi mana haka, ko ba haka ba. So don haka mai martaba, ina so mai amfani da wannan dama na kokarin da wannan bawan Allah yake yi, a ƙara mishi wani sarauta a wannan fada namu. Allah ya taimake ka. Gaskiya kai magana, yana da kyau a can ƙara mai wata sarauta. Da ana ba da sarauta ta Najeriya, to da wannan Justice Ahmed Alaku Ubangari, to da shine ya kamata mu dauki wannan sarauta mu bashi. So insha Allah ina so mu yi zama da ku, mu zuna mu duba sarauta wadda ta dace da shi mu bashi, saboda mutum ne mai son zaman lafiya, bai nuna kabilanci, bai nuna addini. Idan kai yaro ne zai baka hakkin yaro, idan kai babba ne zai baka hakkin babba, in kai mace ce zai baka hakkin mace. Idan kai bahaushe ne ka zo nan garin, zai dauki hakkin kana bahaushe baka. Yanzu da mu da wanda ke nan, da bahaushen da ke nan, da fulani da ke nan, in ka zo baka ban mata, sai ka ce dukkan mu ɗaya ne. Me ka haka? San zaman lafiya. Saboda duk zaman da zamu yi da shi, in ya kira mu sarakuna zai ce mana ba kabilanci, ba nuna addini, ba bambanci. To gaskiya mu wannan Justice Ahmed Allahu Ubangari, babu abin da mace shi sai godiya ga Allah. Mun ji daɗin mulkin shi gaskiya tsakanin ga Allah, kuma muna kan jin daɗi. Allah ta shi riko, za mu zauna da ku mu duba sarauta wata dace da shi mu bashi insha Allah. Alhamdulillah. Allah ba mu zama lafiya wannan kasa. Allah ya taimake ka. Yanzu haka ma maganar da nake maka ya tafi ƙasa mai tsarki, domin gudanar da addu'o'i wa al'ummarsa, domin samun zaman lafiya da haɗin kan al'umma. Yanzu haka ne yana ƙasa mai tsarki a Saudiya, ya je kai ziyara. Ubangiji Allah ya dawo mana da shi lafiya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake ka. Allahumma amin. Godiya muke maka. Yaya lafiya? Ɗazu na ga ka fito cikin ɓacin rai, kuma na kana ambaton rapid. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, kanwa na duniya ya lallace. Yarinya shekara 12 aka mata fyaɗe. Mu muna ga mun zo ƙarshen wannan abun gabaki daya. Ashe kuma abun da na faruwa. Na ce to yaya na yana fitowa bai saba ganin haka ya wuce ba. Ko magana fa yaya bai ba. Kanwa na hankali na tashi. Kuma kanwa na je aikin dan sandan nan.
bisa ga ka'ida saboda irin wayannan abubuwan, kuma ba zan taɓa wasa da shi ba sai na ga ƙarshen wannan abu da izinin Allah. Amma kuma na fuskantar akwai laifin iyaye. Me zai ana idan ku kama su ku dinga harbe su? A wasu kasashen waje idan an kama su ana musu ɗaurin rai da rai ne, amma mu nan ba cika yin haka ba. Amma Allah da za mu ɗau mataki ba alimin bindige su, za mu kai su kotu, kuma Allah da za a ɗau hukunci a kai, za a ɗau hukunci a kai da yardan Allah. Ba za mu taɓa wasa da daman nan ba wallahi, sai na ga ƙarshen kes nan. To amma yaya ai abun nasu yayi yawa, cin zarafin 'ya'ya mata fa ake yi. Yayi yawa ma, kuma da ɗan ai ba wai shi yarinya karama mai shekara 12 ba. Ai ko babban mace ne dai bata yi niyya ban kama ta da karfi, shi ma fyaɗe ne. Kuma dole mu ɗau mataki a kai, ba za mu tsaya mu zuba ido ba. Ba za mu tsaya mu zuba ido ba, ba za mu tsaya mu zuba ido ba. Da yardan Allah. To Allah ya tona musu asiri. Amin dan daraja. Allah ya baka nasara. Amin dan daraja Annabi. Allah ya sa ka kama su ɗaya bayan ɗaya. Ai ni ma da na fita kanuwa na wallahi hankali na bai kwanta ba. Nace to yana na ce na ga ka fito baka kalle ni ba, kuma na san ka saba yi mun magana. Ai kanuwa na hankali na ya tashi. Wallahi na tafi ma sanda ina dawowa kafin na tuna na ce kai wannan mu bi cal a ce ban gaya ba mu gaisa ba kuma na wuce, wallahi hankali na tashi. Amma da yake mun je taimako ne na al'umma, so ki hakuri wallahi tallahi ki hakuri. Amma Allah da zamu ga karshen wannan abu insha Allah. Yawa dai dan Allah, ai ba za mu yi sakaci ba wallahi, sai na ga karshen wannan abu insha Allah. Ba kuma wanda zai zaga wai dan ya kawo wani abu ko dan shi ne ko dan uwan shi ne saboda ya bi bypass akai. A'a, ni ban shiga wannan aikin saboda wannan ba, na shiga tsakanina da Allah, kuma zan tsaya da aikin tsakanina da Allah ya na tsoron zuwa. So aike kin sani kan wana kudi mu bai rufe mana ido ba mun je aikin nan dan kudi ba, na sha gaya ne. Na sani ya. Kafin samu aiki so ki kwantar da hankalin kin, Allah da zamu ɗau mataki. Ba da mu Allah ya baka da sara. Saboda mu ma muna aihuwa ai, gobe zai iya faruwa da mu. So dole ba zan kai amma kan wana ai dan kwana da shi in tashi da shi. Yanzu ma na je hobi sa akwai rubuce-rubucen da za a yi Allah ya ba wani damuwa. Ina bincike zan gane abin da dan Allah za a gane. A'a ba da Allah ba. Allah ya bada sa. Na gode. Allah ya baka nasara, kuma Allah ya tuna musu asiri. Amin kan wana. Ka kama su ɗaya bayan ɗaya a mutu hukunci yadda ya kamata. Bismillah insha Allah. In Allah ya da ka ɗau mataki. Ai barin je in ci abu cike kin san baran wasa ba, barin shiga ciki wallahi na gaji gaba ki. Ikon Allah. Ya Allah, Allah ka baya nasara akan wannan abin da ya sa a gaba. Allah ya tona musu asiri. Mu kuma wanda muke, Allah ya kare mu, ka bar mu da bayan mu. Alfarman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.